shugabannin musu kada suke raba arzikin mu talakawa Najeriya ba mu san da shi ba yau ba mu ga wani abin da ba mu shi ba shekara nawa ana hako har yau ba a kai gaci ba ba abin da suka yi mana wanda duk wani ya za hada da mu ba Awaridas, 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 Najeriya. Basu ba mu ilimin da za mu tsara rayuwa ba, basu ba mu wadda mai gida ya haskaka ba, basu gyara titunan da za mu hau marin gani ba, basu gyara asibiti da duba na lafiya ba, domin mu haddasa gobarwa da babbuna ba, kuma gashi yanzu wai ba mu isa mai magana ba, duk abin da zaka taɓa ba isa ka wallafa ba, ya kuma na ce lokacin da ya wuce, kala mu zike dan sai dole mu tantance, mai muke ko kuma a tantance, wanda mallaka ake ko ba mutum mallaka ba, sai zarin da mu ake kamar ba demokuraɗi ba, mu duba da kawayen kamar mu samu anci ba, wannan abu ba adalci, wasu cikin shugabannin wasu ke zalunci, barwan amana haransu sai dai ha'inci, mun yadda da su ne ya saka muka tura su wakilcin mu, amma da suka ji sai suka manta mu. Awaridas, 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 Najeriya. In aka basu abu da su bamu, ba su bamu, su haɗe ƙasanmu da nasu su hana mu. Yau sun ci sabar wasu da mu yawa ta karmu, don sun san ba wani hukunci da su hana mu. Wai riga ta kariya ce a jikinsu.